تكبير، الله أكبر الله أكبر، كلنا أحمد يا أبا أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. إن تنو دواك أرز الزوج اللي سزاريا أو دم مولدي تهدن چند بوهاري يمنا. إن تنو دواك أرز الزوج اللي سزاريا أو دم مولدي تهدن چند بوهاري يمنا. Ya malla sharika kaga abin da Buhari yayi mana, sojoji da bindigogi ya turo su zo mana, su yi ƙaryar da mun tare hanya sannan su far mana. To haka dai ta faru ran Asabar suka zo Husainiya. Inna tuno da waƙar Zazzau yalle su Zariya a watan Maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Sun zo ne da bindigogi kai kace mukawama, su ko ƴan uwa suna ta faɗin labbaiki Fatima. Nan suka zagaye Husainiya suka ce da su kuma duk su fito kafin su fara kisa ya faru Zariya. Inna tuno da waƙar Zazzau yalle su Zariya a watan Maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Sai Takabir kawai yake tashi kowansu ya dake, wasu na lazimi da salloli Allah faɗi suke, wasu na kabbara waɗansu suna mahadi ina kake, don sun san kashe su yau za a yi a cikin Husainiya. Inna tuno da waƙar Zazzau yalle su Zariya a watan Maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Bayan sun kashe mutane sai suka bar Husainiya, yanzu gashi sun shigo gyalle su suna ta fariya, sun yi shiri kamar waɗanda suke santa da duniya. Tankoki bama bamai ranar sirru da Zariya. Inna tuno da waƙar Zazzau yalle su Zariya a watan Maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Sun kashe yan uwa da ba adadi kafin su zo gashi, ranar sun gwada wa Allah su ne masu jin kishi, na jinin muminai waɗanda suke son taimaka mashi. Kwanya ke zuba a ranar Karbalatu a Zariya. Inna tuno da waƙar Zazzau yalle su Zariya a watan Maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Bayan sun gama da kowa sun ka shigo cikin gida, Sidi Humed da Sidi Hamad ‘ya'yayensa su shida, ga matarsa Umma Zinat sun harbe ta Sajida, wacce ta fara sanya hijabi faɗin Nijeriya. Inna tuno da waƙar Zazzau yalle su Zariya a watan Maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Da ‘ya'yan halali ne su da ba su harbi Umma ba, domin ta zamo sila na suturta uwansu har uba. Can kuma Sidina Sujuda shi ma ba su bar shi ba, sun harbe shi ne Imamu jikan khairu anbiya. Inna tuno da waƙar Zazzau yalle su Zariya a watan Maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Mai da'awa a zo ga addini kuka yi wa raunuka, bai taka ba bai kashe ba amma kun kamai haka, kuma kuka turo Imam Abaro jikan na Sadiqa. Ya Allah la'anci wanda suka yi wannan a Zariya. Inna tuno da waƙar Zazzau yalle su Zariya a watan Maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Nan gun zan tsaya
tsaya a nan ya rabbi ka hallakar da su, tun daga kan Amerika su Buhari ka dammarar da su, dukkana su rayuwar daɗi kunci saka musu, mu kuma rabbana ka karawa maulan mu lafiya. Inna tuno da waƙen Zazzau yalle su Zaria, a watan maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون صدق الله العظيم. Inna tuno da waƙen Zazzau yalle su Zaria, a watan maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Inna tuno da waƙiyar Zazzau gyalle su Zaria, a watan maulidi ta'addancin da Buhari yayi mana. Inna tuno da waƙen Zazzau yalle su Zaria, a watan maulidi